kaga wai dan arewa yana takama da yana da motocin naira biliyan 1 ko naira miliyan 500 banda dakikanci da wauta. Dan arewa menene zai burge shi? Ɗan uwansa suna cikin wannan rayuwar, ɗan uwansa a unguwansu, a ƙauyensu, a garinsu suna nan ba su karatu. Yana nan yana takaman yana da gidan da ba irinsa ko yana da motocin da ba irinsu. Wallahi wannan wauta ne. To kuma in ya faru daga wajen gwamnati, daga wajen hukuma, to ya ƙara zama hauka da zalunci, kuma ba wani abu da yake foilin ta'addanci kamar wannan. Sai an magana su ce an je makarantar ma ba aikin yi, amma kuma 'ya'yansu ba su aje su a gida sun ce ba aikin yi ba don haƙƙar karatu. Suna ƙarar da rayuwarsu domin su ba 'ya'yansu mafi kyan ilimi, da yake dama ba abin da suka sani ban da 'ya'yansu. Wannan hakika ce, ba abin da suka sani. In ka ga wani abu ya fita zuwa ga wani, to abin da ya fita tilas ne, amma ba abin da suka sa a gaba banda kiyaye rayuwar da za ta taimaki 'ya'yan da suka haifa.